So aure ana so yi nasara. Abu biyu ake bukata. Idan abu biyu suka samu a wajen aure, to wannan auren zai yi nasara a duniya kuma kiyama in ta tsaya ango da amarya su ce aljanna. Wasu abubuwa ne ake bukata idan ana so aure yi nasara. Abu na farko, kai ango idan kai amarya na'am. Kai. To ana so ne ka rike ta a matsayin abokiya. Ka rike ta a matsayin friend. Me yasa ka ce ka rike ta a matsayin abokiya? Sai ka rike ta a matsayin abokiya ne auren zai yi nasara. Da wannan ne za ka nuna mata tausayi, ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata soyayya, ka mutunta ta, sai ka ga aure ya yi daraja. Wannan ne dalilin da yasa a lokacin da Allah zai jingina mace zuwa ga mijinta sai jingina ta a matsayin abokiya. A inda yake cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Allahumma wa abihi. Bi kulli imrin minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah mulki sarki ce ranar tashi na kiyama. Rana ce da zaka ga mutum zai ga dan uwansa uwa ne uba ne ya gudu, zai ga mahaifinsa ya gudu, zai ga mahaifiyarsa ya gudu. Sai Qur'ani ya ce rana ce da mutum zai ga abokiyarsa ya gudu. Wace ce abokiyarsa? Duk malaman tafsirin duniya sun ce ita ce matarsa. Kenan mata a wajen miji mece ce? Abokiya ce a wajen miji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga matarsa a matsayin abokai. Ya za ka ga da wannan da su yake hira? Ya za ka ga da wannan da su yake cin abinci? Ya za ka ga da wannan da su yake wanka? Hadisai na ingantattu sun tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa yake yi wanka a lokaci ya. Ya za ka ga da wannan manzon Allah da zai alwala zai je masallaci, in ya ga matarsa zai biyo kusa da ita mata kiss dan ya wuce masallaci. Wanda ya yi wa matarsa kiss zai wuce masallaci, in ya dawo daga masallaci ne zai faru? Allah kadai ya san soyayya da za a sharba idan ya dawo daga masallaci. Kenan wannan abin da yake nuna maka ana bukata ka nuna matarka kauna da soyayya. Manzon Allah yana taya matarsa aikin gida, yana taya su wanke-wanke, ya taya su shara, ya taya su girki da abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi tsere-tsere tare da matarsa a cikin gida. Wata ran ya tsere wa matar, wata ran ta tsere masa. Idan ya tsere mata ya ce hadhihi bitil, da muna 1-0, yanzu mun dawo 1-1 a gani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da kai miji ka rike matarka a matsayin abokiya, ita ba a matsayin aboki ake so ta rike ka ba, ita kuma na so ta rike ka a matsayin mai gida, a matsayin oga, a matsayin boss, a matsayin his excellency, a matsayin his royal highness, a matsayin his eminence, a matsayin his majesty, a matsayin abin da shi yasa da Allah ya tashi jingina mace zuwa ga miji, miji za a jingina shi zuwa ga mata. Ba a jingina shi a matsayin aboki ba, sai aka jingina shi a matsayin mai gida, a matsayin shugaba, a matsayin oga, a matsayin boss. Qur'ani ya ce wastabaq al-baba wa qaddat qamisahu min dubrin wa alfa ya sayyidaha ladalba. Lokacin da matar minista ta nemi annabi Yusuf, annabi Yusuf ya gudu ya kama kofa ya bude zai fita. Ita ta kamo rigarsa ta yaga ta baya, fa alfa ya sayyidaha, sai suka yi kicikis da mai gidanta. Sai ba a ce fa alfa ya sahiba, sai suka yi kicikis da abokinta ba. Dai yanzu mai gida ne za a jingina shi zuwa wajen matarsa, ba a matsayin aboki aka jingina shi ba, a matsayin mai gida. Saboda haka ke kuma ana bukata ki yadda miji shi ne shugaba, ki yadda shi ne mai gida, ki girmama shi. Idan ya magana ki ce an gama, in ya bada umarni ki ce an gama sa, idan idan kai ka rike ta a matsayin abokiya, ka nuna mata tausayi da soyayya. Idan ta rike ka a matsayin mai gida, ta ba ka respect da girmamawa, wannan auren zai zauna lafiya a duniya. Sannan idan ya ba ta tafiya sai su wuce zuwa aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Thank you very much. Please a round of applause for them. Distinguished ladies and gentlemen, I'd like to respectfully hand over the microphone to the former president of the Senate, distinguished ladies and gentlemen.
distinguished senator, please a round of applause for him. Sir, don't worry.